من نرب ومن نجم هو الفريقين من نرب ومن نجم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وبعد ‘yan uwa masu kallo da sauraronmu a yau insha Allah tabaraka wa ta'ala wannan halka tamu za ta kasance kan yaye shubuha daga cikin shubuhin da sashin malamai suke yadawa game da janibin annabi alaihi salatu wassalam. Wanda musulunci ya bani haƙƙi cikakke na yin bayanin abin da shi na fahimta a addini. Na ga cewa janibin annabi sallallahu alaihi wa wasallama da sanda aka taba shi to wajibi ne ya zama na yi iya abin da zan iya wajen ganin warwarar wannan abu. Da yawa mutane za su ga ai akan yi ɓatanci musamman a waɗannan 'yan kwanuka ko waɗannan shekaru. Mun samu tsinannu iri-iri waɗanda suka yi ta yin ɓatanci iri-iri ga shugaban halitta sallallahu alaihi wa sallama, wanda kuma masu kallonmu za su ce ai ba su ji na ce komai a kai ba. Amma yau gashi zan yi magana akan ɗaya daga cikin wanda suke yaɗa shubha da ihami na batanci ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Duk wanda zai zo ya faɗi wata baƙan magana wanda shi a karan kansa ya san baƙan magana yake faɗa, batanci yake yi, al'ummar da suka ji ko suka gani sun san batanci ake yi ga annabi. Wanda duk musulmin duniya in ya ji kalma kaza ya san batanci ce ga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ba ta da wata buƙatar in ce wani abu, domin abin da ba a san haramun bane shi zaka zo ka bayyana cewa haramun ne. Illa dai kawai sai dai mu bayyana damuwarmu da bakin cikin mu, kuma mai kira ga gwamnati ta ringa ɗaukan mataki akan masu batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan shine iya abin da zamu iya. To amma wanda zai zo da sunan malanta, da sunan cewa magana kaza da nake kan annabi sallallahu alaihi wa sallama ilimi ce, abu ne a rubuce ta kowace irin fuska, shin yana yi ne don ya isarwa da al'umma cewa haka ne kudurinsa, ko ku a'a yana yi ne don yana cewar an rawaito ne nake yin martani ga waɗanda suka rawaito? To ta kowace fuska dai, tun da dai magana ce ta ilimi, to wajibi ne mu bibiya mu kuma yi bayanin da muka ga shine wajibi, abinda aka kaɗar da hankulan mutane, mu janyo hankalin mutane, mu dawo da su kan saiti domin su fahimci hakikar abin. Domin duk wanda zai bata ya bata bisa sani, wanda zai shiryu ya shiryu bisa sani. Hadisin nan ba kowane hadisi bane, sai hadisin da ya zo cikin sahih na al-Imam Muslim. Hadisin, ma'anar hadisin yana cewa wata ran annabi sallallahu alaihi wasallama wata mata ta same shi, take cewa ya rasulullah, ina da bukata a gurinka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata to ai duk inda kike da bukata ma to ki je, zan zo in same ki domin biyan wannan bukata taki. Haka ne kuma abin da ya faru din. Ta keɓance da annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wasallama ya mata abin da take so aka rabu. Wannan shine dunkulalliyar ma'anar hadisin. To shubuhin da mai yadawa yake yadawa akan wannan hadisi shine cewa wai wanda suka rawaito wannan hadisin cin mutunci ne ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Babu shakka wannan ba haka bane ba. Dalilan shi, an ce wata bukata, ina da wata bukata. Wai me yasa ba faɗi bukatar ba? Sannan abu na biyu, ta keɓance, annabi ya keɓance da ita. Dalilan shi na cewa wai waɗanda suka rawaito suna nufin wani abu na da yake shiga tsakanin mace da namiji, iyazan billah. To keɓancewa kenan na biyu. Abu na uku, wai shugaba sallallahu alaihi wasallam da ya ce mata ki je ki zaɓi duk layin da kike so a cikin layukan Madina, zan zo in biya miki buƙatar taki.
to waɗannan abubuwa su ne suke tabbatar da cewa wanda suka rawaito hadisin nan sun rawaito ne da zummar cin mutunci ga annabi alaihi salatu wassalam, wanda na'am yau duniyar musulunci har yanzu zafin ƙaunar annabi na nan yadda ka san yanzu muke rayuwa da shi a farfajiyar duniya. Duk mutumin da yake musulmi ne kam kuma yake jahili ya ji an yi waɗannan magana akan manzon Allah, ba shakka tsiga jikinsa za ta tashi, zai firgice, zai zabara, wanda da aka ce shi yi wannan maganar to zai tsani wannan mutum. To abin da nake so mutane su gane siyasa, su gane aƙida. Siyasa daban, aƙida daban. Idan ina ƙin wani abu ya zama na fake na gaba yadda zan yi in sa mutane su ƙi wannan abun, har sai na janyo wata mummunar magana ga wanda waɗannan mutane suke so, shine shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai in ce wani yayi bakan magana a kansa dan a tsani wannan wanan, wanda hakika ni kuma rigima ta da wanan nan daban ce. To wannan shine siyasa, kuma shine abin da ake yi akan wannan hadisi da makamantansa, wanda zan bi su ɗaya bayan ɗaya, duk zan yi bayani filla filla akan su. Yau mun ɗauki wannan guda ɗaya saboda haɗarin da yake cikin sa. To wannan hadisi ko ta kusa ko ta nisa babu abin da yake nuna cewa wannan hadisi akwai taɓa mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki, sai dai ma yabon annabi da koda annabi da wasa shi da faɗan kyawawan ɗabi'unsa, adab da makarimul akhlaq na shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da dalilai kamar haka. Idan abu na ɗaya, a mahangar shi mai wannan magana hadisin ma da'ifi ne ko in ce maudu'i ne a mahangarsa. Idan za mu shi masa bashi a aljihunsa kenan, idan za mu yi masa ilzami, mu kafa masa dalili da abin da shi ya yarda da shi, sai mu ce wannan hadisi ai da'ifi ne. Kai ba da'ifi bane, maudu'i ne. Idan ya zama maudu'i ne ko da'ifi ne kuwa, to laifin kasancewarsa maudu'i ne ko da'ifi ne baya kan Muslim da ya rawaita, ba kuma ya kan sayyidina Anas bin Malik. Yana kan rawi din da yake cikin isnadin hadisin, wanda kasancewar rawun da'ifi ita ta janyo wa hadisin kasancewa da'ifi. Kaga ba Anas bin Malik bane ba kuma al-Imam Muslim ba. A hanyar kasancewar wannan hadisi da'ifi shine hadisin na bibiye shi a cikin maraji na musulunci, ina nufin littafai na addini na musulunci da ake komawa a karanto hadisai daga cikinsu ake ilmantar hadisi. Da na bibiye su na samu hadisin ya zo a guri 83. Gu 83 din nan, duk guda 80 din, duk hanyar da ya zo a cikin 83, to guda 80 din akwai Hammad bin Salama, wanda shi mai wannan magana ya ba irin kalma ta ɓatanci ta jarhi wadda bai ba akan Hammad bin Salama. Hasali ma ya tabbatar da cewa mutum ne wanda yake mahaukaci ne, kenan ya tabbatar da ba a karɓar riwayarsa. Ba zan ce ga kasar kaza ko kasar kaza ko kasar kaza magana take ba, a'a, amma zan ce ga littafi. Misali, wannan littafin gashi sunansa Asa Musa baina hibali sahara, kitabun yaruddu ala mujassimati hadha al-asr al-mutamaslifa. To wannan littafin kenan, na tabbatar wannan littafin an san shi kuma an san me shi. To idan muka koma cikin littafin shafi na 18 gashi kamar haka. To inda shi malamin, ma'ana mai littafin, yake magana akan hadisin wannan kuyanga wadda take bebiya, sai yana yi wa wahabiya raddi, ma'ana 'yan izala. A cikin littafin yana musu challenging, yake cewa wana situm kun mance anna sanada riwayati kufri abawai nabiyina albarril muti'i, cewa sanadin riwayar cewa kafirci
na iyayen annabi da waɗansu iyazan billah suke cewa kafirai ne. To riwayar da ta rawaito cewa iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam kafirai ne, albarri al-muti'i sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fihi aidan Hammad ibn Salama, yace a cikin riwayar akwai Hammad dan Salama. Wa kana yu'ani, shi Hammadu ya kasance yana fama, wa yahmilu, yana dauke da ilalan matsaltsali, kullu wahidatin minha ashaddu wa aswa'u min illatil kufi. Kowace ɗaya daga cikin illolin da wannan Hammadu yake ɗauke da ita ta fi tsanani, ta fi muni fiye da illar da kufi yake da ita, bittifaqil muhaddisin, bisa ittifaqin malaman hadisi. Zakaraha bit tafsili al-Hafiz as-Suyuti, yace malam Hafiz as-Suyuti ya ambaci waɗannan illoli ma da tafsili, ma'ana ya kawo su ɗaya bayan ɗaya kenan. Wahiya kattali, yace ga su kamar haka. Al'ula, matsala ta ɗaya da Hammadu dan Salama yake dauke da ita, kana sayyi al-hifzi, ya kasance mai mummunar hadda ne, kathir al-wahmi, ko mai yawan wahmi ne, wanda ba a karɓar riwayar wanda ya kasance haka a gurin malaman hadisi, wannan sanannen abu ne. Athaniya, illa ta biyu, kana yarwil manakir, ya kasance yana rawaito hadisai munkarai, wanda wannan illa ce ita ma biyu kenan. Athalitha, na uku, kana ladaihi rabibun, da malamin rabiban ya rubuta, amma dai zan karanta abin da yake daidai din. Kana ladaihi rabibun, ya kasance a gaban shi akwai wani agola ya dussu alaihi fi kutubihi, da yake masa dassi a cikin littafansa. Yana da agola a gidansa shi Hammadu bin Salama, kamar yadda malam mai littafi ya faɗa. A cikin wannan agola nasa yakan shiga cikin littafansa ya ƙari. Kenan abin da yake nufi, zai iya yiwuwa wannan yana daga cikin illar da ta saka ya kasance haka. Arabi'a, illa ta hudu, in ji malam mai asa Musa, khalafa fi riwayati hadhihi, ya saba a cikin riwayatihi hadhihi, a cikin wannan riwaya tasa, riwayatin ya rubuta, ma'ana riwayatihi hadhihi zai ce. A cikin wannan riwaya tasa ya saba daga riwaya da ta zo an Thabit an Anasin, riwaya da ta zo daga Thabitul Bunani daga Anas bin Malik, man huwa athbat minhu, ya saba da wanda ya fi shi zama sabti. Sabti din wani matsayi ne wanda yake gaba da fiqa a gurin malaman jarhi da ta'dili. Ko huwa Ma'mar, shine Ma'mar. Kenan yana nufin riwayar Ma'mar daga Thabit daga Anas ibn Malik ta fi inganci fiye da riwayar Hammad bin Salama da wanda ya rawaito daga Anas daga Thabit ibn Bunani da kuma Anas bin Malik. Al-khamisa, malami asa Musa ce illa ta biyar wadda Hammad bin Salama yake dauke da ita, kana al-Bukhari la yarahu ahlan bi ayyar wiya anhu al-haditha. Sai malam Bukhari mai sahihi ya kasance baya ganin cewa Hammadu ya cancanci a karɓi riwaya a gurinsa, wadda kenan a gurin malam mai asa Musa, wato idan Bukhari baya ganin ka kai ya karɓi hadisinka, wannan illa ce da ta kamata a ce kar a karɓi hadisinka. Idan har Bukhari a matsayinsa yana ganin cewa bai cancanta a karɓi riwayarka ba, to wannan ma illa ce ta sa take nuna cewa kar a karɓi riwayarka, in ji malam mai asa Musa. Asadisa, illa ta shida, mukhalafatu riwayatihi hadhihi li jami'ir riwayati gairiha, sabawar da wannan riwaya tasa ta yi da dukkanin riwayoyin da ya rawaito an Thabit an Anas, daga Thabit daga Anas, fi abawayin Nabi sallallahu alaihi wasallam, akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan illoli shida kenan da ya nakalto, kuma yayi itibarin su a matsayin dalili da yake tabbatar da cewa Hammad bin Salama mutum ne da bai cancanta a karɓi riwayarsa ba. Malami Asa Musa ya ci gaba da cewa, yake na faɗa ga wanda yake wa martani, yace amma tastahi ba da kulli hadha an taquna fi hadisi bukmil jariya, shin baka jin kunya bayan dukkanin wannan kai suka akan hadisin bebanta ta wannan kuyanga, bi anna fihi rawin mukhtalidun, kamar yadda malam mai littafi ya rubuta. Abin da yake daidai din shine bi anna fihi kamar yadda malam ya rubuta bi anna fihi mukhtalitan, abin da yake daidai malam ya rubuta bi anna fihi mukhtalitun, abin da yake daidai din kuma bi anna fihi mukhtalitan, insha Allah. Sai ce wa qad mala'at ad-dunya dajja, gashi ka cika duniya da kururuwa wa surahan da ihu bi sabbi abawai rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da zagin iyayen annabi, wa takfirihim da kafirta su, bi hadithin da wani hadisi wanda
rawahu sayyi'ul hifzi, mutumin da yake mai mummunar hadda, rawul manakir, mai rawaito munkaran hadisi, shine bai rawaito wannan hadisi, ashirur rabib, wanda yake dangin agola, ash-shaqiyyu, ya kira shi da shaqi, matsiyaci, wato shi Hammadu kenan matsiyaci ne, al-baghidu rasulallah, maƙiyin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, addasu fi ahadithihi, mai yin dasi a cikin hadisan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ila akhiri ma jarhu bihi, zuwa ƙarshen abin da suka yi jarhin sa da shi. To kalmar ash-shaqiyyu da malam ya samu Musa ya faɗa tilqa'iyya ce, sannan kalmar al-baghidu rasulallah, mai kin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ita ma kalma ce tilqa'iyya wadda ma'anarta jarhi ce. Idan muka ɗebo waɗannan kalmomi guda biyu muka haɗa da waɗancan shida, sun zama, in muka ɗebo wannan jarhi guda biyu, ash-shaqi da al-baghid rasulullah, ma'ana ya kasance baghid rasulullah, maƙiyin annabi ne, kin annabi ko ba jarhi kaman sa. To Hammadu shaqi ne, Hammadu baghidi ne ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. In muka haɗa waɗannan jarhi guda biyu da waɗancan guda shida da suka wuce, mun samu jarhi 8 daga malami Asa Musa. Kowace illa ɗaya kuma kamar yadda ya faɗa ta isa ta hana a karɓi riwayar Hammadu bin Salama. To kuma sai ya haɗa illoli 8, kaga babu yadda za a karɓi riwayarsa. To idan ku har haka ne, ga kamar yadda makaranta ga shi, ashe hadisin ma gaba ɗaya da'ifi ne, bai tabbata ma Anas bin Malik ya faɗe shi ba. Idan ma hadisin ya kasance yana taɓa mutuncin annabi ne, kenan rawaito taɓa mutuncin annabin zai koma kan wannan rawin, ba wai kan annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Domin tsakanin Hammadu da Anas bin Malik akwai Thabit al-Bunani ma, hakinan matsala ba za ta koma kan Muslim ba, ba za ta koma kan Hammadu ba, ba za ta koma gurin Thabit al-Bunani ba, ba za ta koma kan Anas bin Malik ba. Afwan, za ta tsaya ne kan Hammadu bin Salama, ba Thabit, ba Muslim, babu Anas bin Malik. In ya tabbata wannan hadisin taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam yake, to ga ta inda aka samu matsalar da kasancewa sa da'ifi. To ya ilahal alamina, wanda kuma ya zo kai tsaye da ya tsallake waɗannan, shi ya rubuta wannan ya ce da'ifi ne, ba a karɓar riwayarsa, kuma aka samu yayi riwaya, kamata ya raunana shi, amma sai ya tsallake ya tafi kan sahabin ya janyo shi ya ce yau kuma shine anan. Kenan wannan yana nuna dirsan da ma ga wani hadisi inda da'ifi ne, to sahabin da ya rawaito shi zamu zaga, shi zamu aibata. Idan muka ɗauki wannan salo, abin da za mu yi kenan. Wannan ba ilimi ba ne ba, wannan kenan. To, kafin na ci gaba, a wannan gabar nake ƙara jan hankulan al'umma. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, akwai hadisi da aka rawaito daga Huzaifa ibn al-Yaman, Allah ya ƙara masa yadda, cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya zan billah, wataran ya je kan bolar waɗansu mutane ya yi fitsari kuma a tsaye. Hadisin yana Bukhari da sauran maraji na sunna. To, kenan idan za mu ɗauki wannan salo na inda muka ga hadisi ya taɓa mutuncin annabi, to kai tsaye kawai sai mu tsallaka mu tafi kan sahabin da ya rawaito shi. To wannan hadisi da aka rawaito cewa iyazan billah annabi sallallahu alaihi wasallam ya je bolar waɗansu mutane ya yi fitsari kuma a tsaye, kenan wane ne ya kirkiro shi zamu ce, tunda da yana taɓa mutuncin annabi. Duk hadisin da ya taɓa mutuncin annabi bai tabbata ba dama. To yanzu mun samu wanda ya taɓa mutuntar annabi na cewa ya fitsari a tsaye, wa kenan ya kamata ya zama shi ne ya kirkira, sai mu maida abin kan mu zai fito bin liman. Idan mun ɗauki wannan salaf na cewar kasancewar hadisin can ya taɓa mutuncin annabi, aka ce Anas bin Malik, to nan ma ku zai fito bin liman. Shine abin da ya kamata, shine kuma abin da yake daidai idan fa za a yi adalci. Amma in dai ba a yi haka ba, to lallai da wata manufa da ta sa aka tafi gurin Anas bin Malik a can aka ce shi ne. Amma a nan da aka zo kan hadisin aga wanda ya rawaito shi wanda ba zai taɓa bane, Huzaifa ibn al-Yaman, sai aka ajiye shi kuma sai aka dawo kan marubucin littafi aka ce Bukhari ne. To idan Bukhari ne, kamata yi a wancan na Anas bin Malik din ma ba kan Anas bin Malik za a tafi ba, sai a tafi kan Muslim, sai a ce Muslim ne, tunda shi ya rubuta littafi, kamar yadda akan hadisin fitsari a tsaye aka ce me, aka ce Bukhari ne. Wannan kenan. Zan koma kan abin da nake kai, shine bayani akan wannan hadisi mai albarka na cikin sahihu Muslim.
wannan hadisi sam ko kusa ko nesa baya nunin cewa wai wannan mata tana nufin lalata da ta zo ta gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan magana. Duk da yake wannan Hammad bin Salama da muka yi bayani akan sa ya zo ne a riwayoyi guda 80. Na samu maraji cikin littafai har guda 80, littafi daban-daban 83. To waɗancan guda ukun fa da wato babu Hammadu a ciki, sai na ce su kuma duk ukun a cikinsu akwai ɗayan mutum biyu. Abu na ɗaya, duk ragowar ukun da babu Hammadu, to akwai kuma Humaidu ne Tawil, shi kuma mutum ne mudallis. Ga littafai nan, duk littafin da zaka duba na jarir ta'dili mu'tabari, musamman waɗanda suka keɓantu da magana akan tadlisin, sai kaga an jero Humaidu ne Tawil a cikin mudallisuna. Kenan tunda mudallisi ne, kuma mudallisin a cikin maratib na mudallisai guda 5 yana kan martabar da ba a karɓar riwayarsa, sai dai da kaidi da malamai suka yi. To kenan su ma rago guda ukun hadisan sun tashi daga aiki, saboda mai kasancewar Humaidu ne Tawil a ciki. Bayan Humaidu ne Tawil, bayan shi akwai Ibrahim bin al-Hajjaj as-Sami, wanda shi ma mutum ne wanda yake mutumin kawai a gurin malaman jarir ta'dili. To daga nan sai na ce mun gama da kasancewar kenan a wannan, sai mu dauka hadisin da'ifi ne gaba ɗaya, ma bai tabbata ba, kuma ba Anas ne ya kirkira ba. To idan muka ce a'a mu aje wannan, bayan haka sai mu kaddara mi taslimi jadali, mu kaddara ya inganta Anas bin Malik ya faɗa, sai mu ce sam Anas bin Malik a cikin wannan hadisi baya ishara ga wani abu na taba wani abu na mutuntar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mai dalili akan haka, sai in ce dalili alal aqalli qara'in guda 8 da zan kawo yanzu. Karina ta ɗaya, cewa akai matan nan ta haɗu da shi, ka koma riwayat na hadisin ka gani, haɗuwa ta yi da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama akan hanya, ma'ana ba kai tsaye zuwa ta gurinsa ba. Wannan karina ta ɗaya. Karina ta biyu, haɗuwa da ta akan hanya ɗin, sannan karina ta biyu, keɓancewar da suka yi da annabi akan kuma hanya suka keɓance da annabi, ba sun je sun shiga wani gida bane, ba sun je sun shiga cikin wani ɗaki bane a cikin gidan, a'a akan hanya kan layi suka tsaya da manzon Allah suka tattauna. Wannan yake nuna sam ba wani abu akai wanda zuciya za ta je ta rayukan mu ba, ya zan billahi wa hashahu. Wannan na biyu kenan. Karina ta uku, an ce ma'ahu nasun min ashabihi, tare da annabi a inda aka yi wannan tattaunawa ko inda suka haɗu da wannan baiwar Allah, akwai mutane cikin sahabbansa, wanda kasancewar da mutane a gurin zai kore shubhar da za a kawo cewar an yi wani abu ne wanda zai so sa rayukanmu, ya zan billahi. Abu na hudu, karina ta hudu, an rawaici cewa me ya bukatar tata, jiha yana ganawa da ita, ya keɓance da ita, yana ganawa da ita. Me wannan yake tabbatar mana? Wannan yake tabbatar mana da cewa gani ne ta yi kawai da annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake jagora kowane ɗan adam yana da damar, musamman musulmi, ya zo ya gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Karina ta 5, a riwayar an ce faqa'adan nabi sallallahu alaihi wasallama ilaiha, ko kuma fajalasa ilaiha, ko faqama ilaiha. Matan nan sai ta je sai ta tsaya, sai annabi ya tsaya a tare da ita, ko ta je ta zauna a wata riwayar, zai je ya zauna a tare da ita. Karina ta 6, wannan baiwar Allah da ta zo ta yi wannan tambaya ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta yi wannan nema gare shi, dukkanin riwayoyin gaba ɗaya 83 nan da na faɗa
babu inda aka ce ta fita daga cikin wannan layin da ta samu annabi a ciki. Kamar da ya gabata dama cewa haɗuwa ta da shi ba zuwa ta wadansa ba, na zuwa ta amma ta gan shi a kan layi yana tafiya ne. To a duk riwayoyin da suka kawo wannan hadisi babu wani riwaya ɗaya da ya ce sanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata je ki zaɓi layin da kike so zan zo in same ki. Babu riwayar da aka ce ta fita ta je ta samu wani layi. A nan wannan gun a nan aka yi tattaunawa da za a yi. Ƙarina ta 7 abin da yake tabbatar da a nan gurin aka yi wannan tattaunawa, marawaitan duka a sashin riwayoyi ana cewa shi sayyidina Anas bin Malik yana cewa sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya miƙe tare da ita ko ya zauna tare da ita suka yi ganin. Wannan yake nuna me ana ganin ganin, ma'ana a gaban mutane ne, al'umma suna gani, tunda har aka bada labarin yadda ganin ya kasance, cewa zama ta yi ko cewar a tsaye suka yi ganin. Wannan yake tabbatar mana da cewa wanda ya rawaito wannan hadisi ya ga abin da ya faru, wanda kuma gashi ya faɗa abin da ya faru din shine annabi ya gana da ita a tsaye ko kuma a zama suka yi, ta zauna yaje zauna suka gana. Wannan karina ta 7 kenan. Karina ta 8, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tare da kyawun ɗabi'arsa, amma kyawun ɗabi'arsa yana ƙaruwa ga raunana, yara, bayi, masu rashin lafiyar kwakwalwa, ma'ana mahaukata kenan, marasa galihu a gari, talakawa marasa shi. To annabi sallallahu alaihi wa sallama yana kyautata ɗabi'arsa da waɗannan fiye da yadda yake kyautata ɗabi'arsa da waɗansunsu, saboda wannan ƙasƙanci da suke da shi na rashin galihu a gari ko na rashin ‘yanci ko na yarinta. To annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna girman abu. Wannan kuma ɗabi'a ce ta annabi sallallahu alaihi wasallama, da abin da zuciya za ta iya rainawa shi kuma annabi sai ya nuna girman abu. Kaman jaki a dabbobi baya cikin madaukakan dabbobi, amma sai annabi sallallahu alaihi wasallama yake da jaki na hawa. To daga nan sai zama ya faɗi girmansa, sai ya nuna girman jaki, sai a rinka siyansa a hauko don a ɗabbaka sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To wannan baiwar Allah ba ta da hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wannan ne me dan ya nuna kimarta a idan al'umma. Da haka cewar je ki tsaya yana nuna cewar annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙoƙarin nuna tana da kimar da ba ma ta zo ta nemi wani abu ba, a'a ko cewa ta guri kaza take so annabi je, annabi za shi gurin domin ya faranta mata ranta. Za ka dawo da shi a zamanance kaman kai ne kai waya da wanda kake ganin kimarsa, sai ka rinka cewa bayani ne da ni insha Allah ina son zamu magana ne amma zan zo har gida, sai ce a'a ni zan zo inda kake. Kai ka faɗi ma duk inda kake so in zo in same ka a gidanka ne, ko in same ka a gidan gona, ko in same ka a guri kaza, ko a hotel zan same ka mai magana. Duk wannan wanda wannan baya nufin wata magana mara kyau a ciki, sai nuna kyawun ɗabi'a na wanda ake nemi wannan ganin a gurinsa. Ƙarina ta 9, duk wanda ya rawaito wannan hadisin a cikin marubuta littafai suna kawo shi ne, babu wanda ya kawo shi a babun, ba shi ma da fiqh in ya fito a haka. Kowa yana kawo shi ne ko dai a babun tawaru da kankan da kai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, waɗansu kawo shi a babun halaccin zama akan hanya, ta yadda ta je ta zauna a bakin gefen hanya, annabi ma ya zauna a gefen hanya. Tunda annabi ya aikata zama a gefen hanya, wannan yake nuna cewa zama a gefen hanya din halal ne, na haka an halatta ma kai. Fiqhu na biyu kenan. Wasu na kawo shi a jumlace, fiqhun hadisin sai zama kawai adabu na annabi ake koyawa. To a cikin su kuma ga sunan iri-iri. Adabu na manzon Allah, wanda tawaru'u reshe ɗaya ne cikin rassan adabu. To me musawa cewa ba dan tawaru'u bane, ya zaka yi da waɗannan ƙarayin din? Ya kamata kai wa al'umma magana
bayani. Ba fa matan nan zuwa ta keɓance a wani guri daga ita sai annabi ya je inda take ba. Kuma mu yadda muka ɗauki annabi a ranmu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba magana ta keɓance ba, komai keɓanto da ta da manzon Allah babu abin da ranmu zai gaya mana sai alkhairi. Babu, annabi ya wuce wannan. Sashin sahabban annabi akwai wanda annabi ya shiga da su ɗakin Ka'aba ya kulle daga shi sai su, sai a ce ai kaza. Idan ka koma isoci suna nan wanda insha Allah a zama na gaba za a ji mu dauke da wani hadisin wanda zamu fede burin hawutsiya da izinin Allah. Waɗannan qara'i suke tabbatar da ba wani abu sai alheri. To shikenan akwai gabubba da zai ce ai kaza. Idan faɗin inna li ilayka haja, cewa ina da bukata kuma ba faɗi mai bukatar ba, wannan shi yake nuna cewa wannan bukatar ta aikin kawai ce, ya zan billahi. Sai mu ce abu na ɗaya, muna da riwayoyi burjik wanda suke nuna waɗansu bayan wannan baiwar Allah daga maza zuwa mata sun sha zuwa gurin annabi su furta masa irin wannan lafazin na cewa muna da wata bukata a gurinka, ba tare da an bayyana mai bukatar ba. Akwai wanda sun bayyana, akwai kuma inda ba a bayyana mai bukatar ba. Sai mu ce to yanzu naƙadinka ga malamai ya ƙara faɗi, ko in ce naƙadinka ga hadisai ya ƙara faɗi. Sai ya zama duk sahabin da ya rawato irin wannan riwayar akan wata cewa wata ta ce ina da bukata a gurin annabi, shi ma sai shiga cikin zirin waɗanda za a ringa ɗora musu hukunci irin na Anas bin Malik. Sannan duk malamin da ya rubuto a littafinsa sai a masa hukunci irin hukuncin da ake yi wa Muslim. To, abu na ɗaya, hadisi na ɗaya wanda za mu taƙaito akan ‘yan kaɗan, saboda hakan zai fi, insha Allah. Akwai hadisi da ya zo a cikin littafin Ithaful Khiyaratil Mahara na al-Imam al-Busiri, inda yake cewa wani mutum ya kasance cikin muhajirai, wanda wannan mutum wa kana da'ifan, ya kasance mai rauni ne, wa kana lahu hajatun ila nabi, yana da wata bukata, ya kasance yana da wata bukata a gurin manzon Allah. Fa arada ay yalqahu ala khala'in, sai ya nufi ya haɗu da annabi a keɓance. Ya ilahal alamina, wannan magashi yana maganar annabi ya nemi su keɓance da annabi, kuma yana da wata bukata, ba a faɗi bukatar ba kuma an keɓance. Fa yubdi lahu hajatahu, domin in sun keɓance ya bayyana masa bukatarsa. Kuma hakan akai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in ban sha'afa ba, Abu Sa'id al-Khudri shi ya rawaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya keɓance da wannan bawan Allah cikin dare ne, kuma suka fara magana. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga zai daɗar da shi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa wata bulala sai ya dake shi haka kamar ya masa wasa. Daga nan sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi, saboda ana jiran sa ne za a yi sallah ta asubahi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji aka yi sallah. Bayan an yi sallah sai shelanta, ina mutumin da ya zo guri na yake ce yana da magana da ni. Muka fara magana da shi, muka gani da shi. Bawan Allah ne ya ce gani. Annabi ce matso, ya matso, idan ga ce masa matso, a sai da ya zo kusa da shi. Annabi ya ce in go bulalan nan rama dukan da ne maka. Mutumin ne ya ce a'udhu billahi thumma bi rasulihi, ina neman tsari da Allah da annabi su kiyaye ni da in taba manzon Allah. Annabi ce sai ka rama. Iyan matsa, annabi ya matsa, sai ya rama. Ya ƙara cewa a'udhu billah, ina neman tsari daga Allah akan indaki annabinsa, Allah ya kiyashe ni indaki annabinsa. Annabi ce aiko sai ka rama, sai dai in ka yafe. Yace yayi ko na yafe ya rasulullahi. Mahallin shahid da yasa na kawo wannan hadisi, idan ka ce kasancewar ba a faɗi buƙatar ba, shine yasa maka shubha, shine yasa shubha mai mummunar zuciya ya ɗarsa cewa mummunar buƙata ce. To wannan ma ya kamata ka ɗarsa irin haka, domin da daddare ne, ƙari akan wancan.
sannan annabi sallallahu alaihi wa sallama ya keɓance da shi din, sannan shi ma bai faɗi buƙatar ba cewa ya wata buƙata, har marwacin da ya faɗa ya ce wata buƙata, shi ma da ya zo ce inna li ilayka haja, ina da wata buƙata, kwafi da kwafi irin wancan lafazin da wancan bayar Allah ta faɗa. To idan har ba iya Anas bin Malik ake buƙatar a rusa shi kadai, ko in ce a soki manzon Allah ba, to ya kamata shi ma Abu Sa'id al-Khudri da ya rawaito wannan shi ma a sashi a cikin zirin waɗanda za a rinka yi wa irin abin da ake wa Anas bin Malik. Busiri a rinka masa hukunci irin hukuncin Muslim. Wannan hadisi na ɗaya kenan. Hadisi na biyu, wani mutum shi ma ya zo gurin annabi da daddare wajen sallar isha'i, yace yana da buƙatar, yace da annabi inna li ilayka haja, irin dai wancan lafazin, ina da buƙata gare ka. Hadisin yace faqama ma'ahu, mutumin yaje ya miƙe, faqama ma'ahu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe tare da shi, yunajihi, yana ganawa da shi, hatta na asa ba'dul qaumi, har sai da sashin mutanen suka fara bacci. Wata ruwayar hatta na asal qaum, har sai da mutanen ma gaba ɗayan suka bacci. Wannan hadisi yana nan a cikin Atraf al-Masanidi, yana nan a cikin Al-Matalib al-Aliya na Ibn Hajar al-Asqalani, yana nan a cikin Sahih Ibn Hibban. To inna li ilayka haja, ba a faɗi buƙatar ba, cewa ina da buƙata a gunka. In ka ce ai bata faɗi buƙatar ba shi yasa muka ɗauka kaza ne, a sai mu ce mai mummunar zuciya shine zai ɗarsa wani abu na muni game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce haka suke nufi. Mun ba mu ga haka ba. Abu na biyu, shi ma nan ba a bayyana buƙatar ba. Abu na uku, kuma yadda aka ce ya tsaya tare da ita ya gana da ita, shi ma nan aka ce ya tsaya tare da shi ya gana da shi, har sai da mutane suka yi bacci. Wannan ya kamata bahasin sai ya ƙara faɗi, cewar sai a ƙara shigo da waɗansu a cikin waɗanda, amma a ce duk da waɗannan alittafai, amma ɗauko wani guda ɗaya a ce Anas bin Malik ya ce, to ga waɗanda ba Anas bin Malik ba kuma cikin sahabbai sun rawaice hadisai irin waɗannan. Ya kamata gobe sai mu ji su a cikin ziri. In ka ce ai duk waɗannan maza ne, sai mu ce maka ai abu na ɗaya, duk maza ne, to abu na ɗaya, ai mutumin duk da yake da zuciyar da za a yi maganar wata mata da annabi sun keɓance sun yi magana akan hanya, har zuciyarsa ta tuno masa wai wani abu ake nufi, wanda duk littafin duniya ba inda aka rubuta wannan abu, shi kawai a zuciyarsa ya saƙo haka. Kuma yadda Mutanabbi yake faɗa wani baitin nasa, idza sa'a fi'lul mar'i sa'ad zununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi. Idan aikin mutum ya munanta, sai zacce-zaccensa, tintintininsa sai su munanta. Kamar yaya? Sai ya gasgata abin da ya saba da shi na game da tunani. Idan kai ko ni ko shi ko su, in mutum ya keɓance da mace, ya san yana yin wani abu wanda yake na lalata, to babu shakka idan ya ga wani ya keɓance da mace, zuciyarsa za ta gaya masa irin abin da yake yi da ita in ya keɓance shi ma wannan shi yake yi. Amma wanda ba ruwansa da wannan, ko ya keɓance da ita, zuciyarsa ba ta kawo masa ya komai, dan ya ga wani ya keɓance da ita ba zai tuno wancan ɗin zai yi wani abu ba. Wannan shine ma'anar baitin Mutanabbi. Don haka ƙoƙarin mutum ya yi wa wani ƙage, sai ya bayyana kansa ma a cikin bayaninsa. Allah ya tsare mai tsare imaninmu. To, in ka ce ai namiji ne, to sai mu ci duk wanda ya iya tuna da mace ya tuna wancan abun kan annabi, to ko da namijin ne ma ya kamata ya tuno hakan. Kwakwalwarsa tunda ta kai munin ta tuno da annabi da mace sun yi magana, zuciyarsa ta gaya masa wani abu, to ya kamata ko da namiji annabi ya keɓance irin wannan abin ya sauka a ransa. In ba siyasa ba ne abin, in magana ake ta ilimi, ta aƙida, ta bincike, ya kamata ya zama haka. Abu na uku, in ka ce namiji ne, sai mu ce to shikenan ga wata macen, kuma a kurkusa ma za mu gaya ma littafi, ka duba sunan na Imam Tirmidhi,
sannan ka je ka duba al-mujamul kabir na al-imam tabarani. Adi ibn Hatim sadda ya kawo kissan musuluntarsa, ce ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ya ce da annabi me, sai ya ce ina son za mu yi magana. Sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tashi daga cikin mutane, sai ya riƙe hannun Adi ibn Hatim, sai Hatim bin Adi afwan, shikenan sai ya tafi da annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tafi da shi zuwa ga gidansa. Ya fara tafiya da shi kenan sai ga wata mata sai ta bujiro, sai ta ce da annabi me, sai ta ce da annabi inna li ilayka haja, sai ta faɗi irin wancan lafazin da aka faɗa, ina da wata bukata a gurinka. To wannan riwaya shi kuma Hatim ne ya rawato, ba Anas bin Malik ba. Ya kamata Hatim shi ma ya shiga cikin sahun sa Anas bin Malik, sa Abu Sa'id al-Khudri, ga sanan da yasa bai da yawa. Shikenan sai ta bujiro, ce inna li ilayka haja, ina da bukata a gurinka Rasulullah, ba kuma a faɗi bukatar ba. Kuma ya ce matan ta bujiro ma hasabiyun wasabiyun ma tare da ita akwai da, tana da jariri, tana tare da jariri, ta ce ina da bukata a gurin ka Rasulullah. Sai me qama ma'aha, sai annabi ya miƙe tare da wannan mata hatta qada hajataha, sai da je biya mata bukatarta. Yace sannan annabi ya dawo, sai ya zo ya rike hannuna, inji Hatim bin Adi, sai muka tafi gidansa, sai wata yarinya a cikin gidan nasu ta dauko fulo ta ajiye masa a ƙasa, sai annabi ya zo na akan fulon, sai ya ce kai me yasa ba za ka musulunta ba, yake tambaya ta, yake cewa ba za ka shaida Allah ilaha illallah ba, in ba haka ba to ka san wani Allah banda Allah. Yace annabi kuma ce masa in an ce Allahu akbar me matsalanka, ka san wanda yafi Allah girma ne? Sai ya ce to ai na musulunta. Yace har sai da na ga alamu na farin ciki a fuskar manzon Allah saboda jin daɗin musulunci na. Mahallu shari shine ga mace ta zo kamar yadda wata ma mace ce, ta ce ina da wata bukata a gunka kamar yadda can ma aka faɗa, sannan bata bayyana bukatar ba kamar yadda a hadisin Muslim ma ba a bayyana ba, sannan annabi ya je ya tsaya tare da ita kamar yadda ita ma wannan ya tsaya tare da ita, sannan ya biya mata bukatarta kamar yadda waccan ma ya biya mata bukatarta. Waɗannan abubuwa guda biyar duk sun haɗu sun yi tarayya. Don haka yanzu al-Imam Tirmidhi shi ma sai ya shiga cikin sahun da sahihu Muslim yake da Muslim yake ciki. Hatim bin Adi shi ma sai shiga cikin sahun su sayyidina Anas bin Malik. Wannan kenan. To ƙari akan wannan akwai hadisi wanda yana nan a cikin musnad na Ishaq bin Rahawayh, yana cikin musnad na Imam Shafi'i juz'in sana 1, yana cikin sunan na Ibn Majah, yana cikin al-Ahad wal Mathani na Ibn Abi Asim, yana cikin kuma al-Mujam al-Kabir na al-Imam Tabarani. Mai hadisin yake cewa riwayar al-Mujam al-Kabir na al-Imam Tabarani, riwayar Tabarani ta fi fito da abun fili, tare da su ma sauran sun fito da ita fili. Wannan baiwar Allah ita ce Hamnatu, wadda kanwa ce ga Zainab bintu Jahashin, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma Hamnatu bintu Jahashin sunanta. To ita wannan Hamna ta ce na je gurin annabi zan yi masa tambaya, sai na ga annabi sallallahu alaihi wasallam, na same shi a cikin ɗakin yayata, ma'ana Zainab bintu Jahashin. Shikenan da na ganshi sai na ce da shi inna li ilayka haja, lalle ina da bukata a gurinka, irin lafazin da waccan matar ta faɗa. Shikenan ta ga annabi, ga sai annabi ce fama huwa aihanta, yace menene bukatarki ya Hamna, meye bukatarki? Fama huwa a wata riwaya fama hiya, mecece bukatar? Kaga annabi ya tambaye ta. To nan da tace inna li ilayka haja, yanzu ita ma da annabi ya tashi ya keɓance da ita sun yi magana sai ya zama wani abu? Amma me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ita bai keɓance da ita ba, sai ta faɗi magana? Saboda abu na ɗaya, a gaban iyalansa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wa ɗan adam uzuri saboda tasirin shedan a ransa, kamar yadda ya ga waɗansu mutane sun zo sun wuce yana tare da Safiya, ce ku zo ku gani Safiya ce, Bukhari da Muslim. Ya ce domin na san shedan yana gudana a jikin ɗan adam duk inda jini yake gudana. To ita ma kanta sayyida Zainab, Allah ya kara mata, da annabi ya mata uzurin
kare tashi ya keɓance daga shi sai kanwata ya je domin jin waccan fatawa shaidan ya shiga ya wani aiki a zuciyarta. Sai annabi a gurin ya ce mata menene bukata, sai ta ce wa innahu la hadithun, wani zance ne, ma min hubuddun, wa innahu lalle shi la hadithun, wallahi wani zance ne, ma min hubuddun, ba makawa sai na yi zancen da kai, amma fa wa inni la astahi minhu, ina jin kunya zancen. To da za a tsaya iya nan, to wannan bawan Allah cewa zai wani zance ne ake jin kunya, ai magana ce ta kaza, ya zambilla. Amma da ta faɗa ka sai annabi ce fa ma huwa, ai hanta menene wannan abin, sake tambayar ta ce ina da bukata a gurinka. Annabi ya ce mai bukata, wani zance ne zan yi da kai, ba makawa ne sai na yi zance, ma'ana ba ta son yi amma ba makawa sai ta yi, ce saboda ina jin kunya abun. Amma da haka annabi kuma cewa menene, ma'ana ya tursasa ta sai ta faɗa a gun, saboda kar ya baiwa shaidan dama a zuciyar sai da Zainab ya zama ta shiga matsala a gurin Allah subhanahu wataala. To daga nan da ya ce fa ma huwa, sai ta gaya annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ta kasance tana istihada ne, gashi tambaya ce ta su irin ta mata. A gurin sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata fatawa da abin da za ta yi gaggaya mata. To mu takaito akan waɗannan hadisai guda hudu. Waɗannan hadisai guda hudu yadda ka san kara ne a tsaga, irin yadda suka yi kama da wancan hadisin na Muslim. Hatta lafuzza iri ɗaya suke zuwa. Na takaito a waɗannan guda hudu ne, ba su kenan ba. Don in kawo misali a maza, ga maza da suka gani da annabi har da daddare ma, suka keɓance kuma suka ci suna da bukata a gurinsa, kuma ba a faɗi bukatar ba. Sannan ga kuma mata su ma, yanzu kaga Hamna za ta shiga matsayin su Anas bin Malik ita ma. Sannan waɗannan su al-Imam Shafi'i, su Ibn Majah, su Ibn Abi Asim, su Tabarani, su Ishaq bin Rahawayh, su ma za su koma duk matsayin Muslim. Saboda haka wannan bayani na yi shi ne da 'yan ma'anoni kamar haka. Ma'ana ta ɗaya, nasiha ga shi wannan bawan Allah, wannan ɗan uwa namu, kira gare shi, musa Allah a rai. Aƙida ce, siyasa ce. Shigar da siyasa cikin addini don cimma wata manufa, fakewa da guzuma a harbi karsana, wannan gidadawan addini su ne ake iya wannan. Amma wanda suka san me suke yi sun san me suke yi. Wannan na ɗaya kenan. Abu na biyu, waɗanda 'yan uwa masoya manzon Allah, waɗanda suke jin wannan abu har suke ruɗuwa, ni ina kiransu da izinin Allah, duk wani hadisi da aka kawo shi aka sa wata shubha a ciki aka ce zagin annabi hadisin yake yi, da izinin Allah na ɗauki gabarar warwarar hadisin gaba ɗayansu, har sai sadda na ji babu wani guda ɗaya da aka wanda ba a warwararsa ba. Don haka su bibiye mu domin samun waraka. Wanda sahabin da ya rawaito ba manufarsa ci ma annabi mutunci ba, malamin hadisin da ya rubuta ba manufarsa ci ma annabi sallallahu alaihi wasallam mutunci ba. Kuma don haka za ka wani abin mamaki, duk shehin nan da suka karanta baya, babu wani shehu da ya karanta ya taɓa ji a ransa wannan buƙatar mummunar buƙata ce, na haka ba su taɓa yin magana ba. Mu duba girma irin na sultanul auliyai, amma bai taɓa kawo wani abu ba. Mu duba girma irin na mujaddidi, bai taɓa kawo wani abu a ransa. Don haka ɗan uwa mu kyautata kudi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.